arewar Royal Star TV tauraruwar labarai. Na farko za mu san mutu sunanka. Sunana Alhaji Ali Ansa. Kashi wannan zanga-zanga da ake tun daga lokacin da aka ce an rushe rundunar tsaro ta SAS a al'umma da dama musamman ma yankunan kudu sun tayar da zanga-zanga. Me ra'ayinka? Ra'ayina abin da kashe gwamnati ta yi misali har ta yi biyayya a ciki. Ta aiwatar ya kamata kuma sai ta saurara saboda fitina ba ta arziki. Duk wata cutuwa an ta faru akan bata ce kariya. Ina ganin ya kamata idan muddin mutane suka yi yunkuri suka ce kaza kaza akwai ta saurara da cikin ta yi. Ya kamata a yi jayayya. Idan muddin aka baka jayayya abin da zai biyo tsakanin ba zai kare kamar yadda yake nema ya kare ka tsakanin da mai zuga shi ta abubuwa na rayuwa suna kara tsauri saboda wannan abin da aka yi. Bankuna an ce an fasa misali kamar a wannan ATM wannan ta jawo wannan kudi ina da kashe wannan transfer ga baki da abin ya harbe ni wannan ina daga ciki an turo mun na tura amma saboda rashin sistar ga baki da abin ya harbe ni kaga wannan ana cutar da bayan Allah ne a kasa wannan kuma an wuce ya zigawa ko suke haddasa ya kamata ilimin mu yana mun amfani shi rashin amfani da ilimi ko ana karanta ilimin a karance amma a zahirance ba a aiki shi za ka fi mu ci gaba har abada idan kana neman ci gaba to abin da ka karanta ka yi aikin shi shi ilimi yana nuna maka ne za a zauna lafiya da karuwar arziki da wannan amma rashin ilimi ne a ce bayan ka yi ilimi ka tabbata har ka samu wani matsayi a cikin kuma a zo ana haɗa abubuwa da kai wanda za ka kashe ƙasa ka wannan rashin ilimi ne shine ainihin rashin ilimi ko bai kamata mu gina akan cewa duk abin da za mu yi ko bai muka tashi muka yunkura abin da muka tunani wai yaya za mu yi arziki ko ta yaya za mu yi arziki yaya za mu iya iyalin mu shirkai da iya bangaren iyalin kowa ya jira da mafaka labar su ba su ba shi ba da kyau ya kamata idan mutum yana neman arziki na gaskiya duniya wal akhirah to ka so kowa ka so yan uwa ka kuma ka so tsakani da Allah bisa yawanci ilimin yan Najeriya yake zama an same shi amma kuma yana ta tafiya dawa ina yadda ka san ba ilimin ma ka baki daya a cikin wannan halin mutu wallahi a halin saboda mutum baya tunanin me zai ya kamata in ashi da kudi wannan ba ina nufin wai ina goyon bayan gwamnati da abin da ta yi daidai bane a'a mu gane mun kiyaye to Allah zai ci Allah zai ci ko ne mai neman kiyayewa yana neman kiyawa gurin ubangiji to sai ka fara tunanin ba zai kiyaye dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya saka maka ilimi kala kala idan ka yi aiki shi zaka zauna lafiya amma idan mutum za a samu akasi akan wannan wallahi lazim kullum ba za mu ce duk wannan yunwa da ake da waya da shauran su aka ganda hadin kai da gaskiya da ilimin na gaskiya za a yi aikin shi wallahi za mu iya warwarewa a kuma kanmu wani tabi mu tunda mun je wasu kasashe mun ga da su mun je na zarci kasashe dama na ga da su cikin me yasa kasashen waje suke so a ban shi daga waje su kasan su karya shi aka ga saboda mutane suna zaune lafiya ana zaune lafiya ba amma da mu da gwamnati tana mulki ko na barazana din wani wunan tsaro ne mun wani karo gwamnati ya fito ana ta faman abin da din zaka kaka ana kora mutane ana wai ana wai shi zai wuce aka ga wannan Allah ratuwa abubuwa ne wanda suka shafi in aka duba al'amarin abubuwa ne wanda suka shafi cewa to an mai da mu kamar bayi still kamar bayi duk yawan da muke da shi na kamar bayi kusan haka Allah sauke ki kiran da zan yi ni dai anan ya kamata mutane da Allah da Annabi mu ringa tunani kan biyar da wasu mutane su wasu sai da wasu kasashe ko da kasan mu wanda suke so kuna ta tabbata su ringa haddasa mu ko muna bi da mu ake cutarwa daga mu sai yayi mu to kasancewar master sa kusan su ne nan wadanda kashin bayan wannan zanga-zangar ake wannan kira zaka yi kuma wannan shawarwari zaka ba su akan cewa wannan zanga-zanga fa ba ta da wani kamar ba hanya ta gyara za a yi ya kamata matasa idan za su yi zanga-zanga ai ba su su ne ko su ba su duk zanga-zangar matasa to fitina ce saboda tashin hankali suka fito zanga-zanga ana yin ta cikin lumana sai su bari sai manya sun wuce sai su bisa baya amma abin da ake so yanzu ko kaka ba tana ta faru to maza maza a je wajen mai arziki a sada a je a kafashe masa abubuwa a kwashe masa dukiya a kona a yi waya a ci abin da ake yi ne su mutane matasa suna wani sama sama suna gaba gaba amma kuma wannan gaskiya majority saboda rashin aiki da yunwa rashin abinci wannan Allah ya tsawata nan ka kula da yadda mutane suke cin abinci a da zaka ci su uku a wadace amma yau wallahi so ɗaya ma sai gare mai ga gare ka to yaro ya saba ya tafi kan harkokin sa misali ya dawo ya zo iske abincin sa an ci
amma yanzu duk inda ta tafi neman ya tafi shirman sama ya tafi mirawo zai sai gidan wayam haka tana so zai canza haka mata ita ma gwamnatin da Allah da Annabi ta tsaya ta duba ta gano cewa mutanen nan fa Allah ya hada ta da su ne dan samun rahama kanka zama shugaba wannan baka neman rahama Allah saboda wannan hakukuwan da suka taru akan mutum sai gwamnati da za a nuna masa cewa zai wannan garama bai wuce ba kada fata amma ana ta zama akai har sai yaki ana ganin abu ne wanda bai dace ba farfata wallahi to shikenan muna godiya ina tare da Abu Safwan Muhammad Sani bin Ahmad to tun daga lokacin da gaban kasa Muhammad Buhari ya sa aka rushe rundunar tsaro ta SAS ake ci gaba da zanga-zanga musamman ma a yankuna na arewa musamman ma a yankunan kudu me za ka ce abinda zan ci dai zanga-zanga da take faruwa a kudancin Najeriya gaskiya ba zanga-zanga ce ta lumana ba saboda zanga-zanga ta lumana mun sani dai ba a kone-kone ba a dukan mutane da sauransu to har ga Allah ni direban tanki ne kuma abubuwan da nake gani ɗan uwana direbobi suna turo mu abubuwan da suke faruwa da su ba abubuwa ne da suka dace ba saboda wannan zanga-zanga suna so su mai da ita ne faɗan ƙabilanci saboda suna dukan mutane gashi yanzu haka ina nan kofar garejin mu ne mutum biyu sun dawo suna ba mu labarin abin da ya faru da su an dake su an ɓace musu kuɗaɗe sannan na ga bidiyo da dama da suka turo min kamar motocin da suke ɗaukan dabbobi suna kaiwa kudu ana tar irin wannan motocin an ɓace dabbobin wasu wurare wanda muke parking idan mun je irin su Abba Abia State Port Harcourt da sauransu an uku na wuraren an samu sunta to kaga irin haka ba abu ne da ya dace ba sannan ina jan hankali ga matasa yan uwana da suke arewacin Najeriya zanga-zanga ne da take faruwa a kudu zanga-zanga ce da babu gaira babu dalili saboda ba zanga-zanga ce da ake yi don ci gaban ɗan Najeriya ba don in zanga-zanga ake yi ta ci gaban ɗan Najeriya zanga-zanga za a yi ta lumana a je kofar ofisoshin gwamnati da sauransu a nuna ɓacin rai akan abubuwan da gwamnati take wanda bai dace ba don ta gyara amma me ya kawo kone-kone dukan mutane kamar idan sun ga mutanenmu na arewa da suke kudancin ƙasar nan a hau mutum da duka ana ce mar aina Buhari Broda da sauransu kaga bai kamata a sa bangaranci a ciki ba jan hankalin da zai yi wa matasa yan uwana na arewa na ga a social media akwai mata da suke kuka da sauransu suna kiran matasa cewar matasan arewa sun zama losarai ba sa fitowa zanga-zanga to indai arewa ta dauki irin wannan mummunan halin duk wani dan arewa ba zai ji dadin hakan ba kuma duk wani da nagari wanda ya san ya kamata kuma wanda aka bashi tarbiya a gidansu ba zai fito irin wannan zanga-zangan ba yazo fasa shagunan mutane da dukan mutane ko ya daki wanda ba dan yankin sa bane ba kawai kiran da zan yi ga matasa mu shiga taitayin mu mu bi abin da shugabannin mu suka gaya mana sannan kuma in zanga-zanga za mu yi zanga-zanga ta lumana ko mu yi zanga-zanga mai dalili ya abin da zan iya cewa kenan. Daga ƙarshe me za ka yi ci da musamman ma waɗanda abin shafa wato mahukunta kamar su ɓangaren tsaro haka ko in ce shi kansa a shugaban ƙasa. Mai kiran da zan yi ga shugaban ƙasa wannan ya kamata ya zama darasi akan duk wani ɗan siyasa da yake arewacin Najeriya. Saboda za a yi zaɓe lokacin kamfen mutum zai zo ya muku daɗin baki ya muku alƙawurruka da dama amma kuma da ya samu mukamin da yake buƙata ba za ku ƙara ganinsa ba sai ma ya ɗauki ɗan wani yankin da mahimmanci fiye da ku to yanzu dai sun gane wa idansu sun ga kuma abin da yake faruwa a ƙasar sun ga kuma irin cin kashi da cin mutuncin da ake musu don haka ya kamata su san mahimmancin ƴan yankinsu su san kuma mahimmancin mutanen da suka zaɓe su. Abu da farko za mu so mu ji sunanka. Musa Salisu ne sunana. To baba tun daga lokacin da aka yi umarni a soke rundunar tsaro ta SAS wanda suke ƙarƙashin hukumar 'yan sanda musamman ma mazauna kudu suka fara zanga-zanga ya kalli me ra'ayinka? Ni ra'ayina na ga ba kamar SAS suke abunan ba suna dai abunan da musulunci suna mana abunan ba zancen SAS ba ne mu suka yi wa wannan zanga-zanga don duka suke yi suna kone dukiyar mutane kuma na Hausawanmu ba wai na wasu daban ba kaga wannan abu ya nuna cewa musulunci suke wa wannan zanga-zanga ba ta abu nan ba abun da na gani
To baba ga ka kasance ka kamar direban na mota kuma kuke shiga cikin kudu kuke gani abubuwan da suke faruwa musamman mutanen kudu su suka fara taso da wannan zanga-zanga to ya kuka kalli wannan zanga-zanga alal haqiqa zanga-zanga ba ta abu nan bane har na sun yi shi don musulunci ne don su kuntata musulmai da mu da muke shigowa wajensu da dukiyan al'umman arewa don shi suka yi ko wani abu ne da suke muku a duka duka waye ne ba da ke yanzu haka nan an da ke ne yanzu haka haka da ke hannu kumbura yanzu haka da zan tofe za ka ganci jajawu jini katako to ba jami'an tsaro a can ne ba wani jami'an tsaro jami'an tsaro ko daga inda aka ajiye su suka fara abunan nan suka zo suka tsaya suka kore su a gurin su suka yi kasa can suka yi ta tare motoci suna fasa uskirin miro mutum in baka bada kuɗi ba duka kuɗinka ya ƙare ma duka a baka bada kuɗi a daki motan ka kuma a fasa ma uskirin da miruka to baba me za ka ce daga ƙarshe ga mahukunta musamman ma wanda abin ya shafa shugaban ƙasa ga zuwa su kansu jami'an tsaro to ni dai abin da nake gani tsakanin da Allah mu Hausa Fulani mu hattara mu son dai arnan nan ba so mu suke tsakanin da Allah don ba don wannan jami'an tsaro ba ne suka yi wannan zanga-zanga don musulunci suka yi ni dai abin da nake gani to shi kenan baba muna godiya yana magana da Abdullahi Usman to tun daga lokacin da ya girma shugaban ƙasa me yasa aka soke rigimar tsaro ta SAS ake ta samun zanga-zanga a kudu da arewa ya haka da wannan al'amari me ra'ayinka Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Da fata alkhairi. Wannan lamari abin da ya sa jama'a su dan adam ba iya musu sai Allah. Ko ba gaskiya ba. Zai kasance mu muna namu Allah na nashi wane ne ke bada mulki Allah ne mai bayarwa. Babu abin da yafi cancanta a duniyan nan na maliki wa midini da Allah ya halicci dan adam. Ba mu da uwa ba mu da uba sai daraja annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to a rayuwar yanzu ba abin da yafi sauki ga dan adam wanda zai zama mai cikin kwanciyar hankali da wani ya sha ruwa ya ba wani da wani ya ci albarkacin wani ba abin da yafi dadi a ciki idan kai sallah guda biyar din nan ka roki ubangiji ka talla abkiblanka da kyau saboda Allah da ya ba wannan gwamnati shi ma ya san da kai to mulki in aka ce maka haraka ne ya shafi na jama'a zaka iya kyautata mu wani zaka iya kuntata mu wani a haka ba shi zai hana wani ya zage ka wani ya yabe ka ba din daga mu har shuwa gabanin namu har sarakunan mu da Allah ya yi mu ko ba gaskiya ba to shi yasa ni fadakar wanda zan yi shine kira na ga al'umma ƴan uwa na musulmi ba abin da yafi da wanda su suke shugabancin mu ba abin da yafi iyakacin ku roƙa mu ubangiji mu roƙi ubangiji dukan mu tunda mun zama uwa ɗaya mun zama uba ɗaya ba abin da yafi cancanta wanda yafi kamata a duniyan nan gaba ɗaya mu mu tsaya mu roƙa mu shugabannin mu Allah ya sa musu zuciyar tausayi na ƙasa da su dun yau in ka san ka kwana gobe ba san kai ne ba za ka iya faɗin wani abu a ƙarkenta a bakin cewa a ƙarken ajalin ka ya zo kusa to idan ka je me za ka ce ma Allah wannan ya kyautata maka wannan bai kyautata maka ba ya kamata mu riƙa duba cewa yau dukkan mu in mun kwana ba mu san za mu tashi ya kamata mu rika duba cewa Allah da ya ba wannan shugabancin har ya zamanto wannan mukaddara cewa tunan gidi tunan zane abinda Allah ya riga ya rubuto zai faru a duniya sai ya faru dun wani menene
mai isa ya hana mu wani hanyar cin abinci ba sai dai a ce maka menene sila na dan adam ta wuce wasa a wani yanayi yanda muka tsinci rayuwar mu yanzu an wuce tunanin dabba ko wata makamancin da yanayin rayuwa dan adam ake kiyo me kake yi me kake gudana me kake wanzartarwa a bangaren ma koda to in aka ce ma a yanzu rayuwar yanzu aka ce maka ka samu gwamnati cewa dole sai ta maka abu to ina kuma ga mulkin gidanka idan ka san ba za ka iya mulkin gidanka ba to ina za ka kawo tunani to ko mulkin gidanka a rayuwar yanzu kana yi ne ma fa kana roƙon su cewa su yafe maka duk ba za ka iya dauka ba ko ba gaskiya ba to shi yasa za ka ga rayuwar mu yanzu ba abin da yafi sauki hanya mafi sauki a inda duniya yanda mai hankali da mai tunani ya san inda kanshi ke mushi ciwo ba abin da yafi sa mu ubangiji wannan shugabanni kuma mu ta musu roƙon alkhairi a game da su ba mummunan kalami wanda zai je ya same su ya ƙara gurɓata rayuwarsu ya ƙara cutar da rayuwar mu a rasa mafita ka san ita wannan zanga-zanga da ake yi yauwa hukunta kamar shugaban kasa da jami'an tsaro akwai mataki da za su dauka na cewa an hana tunda an ce da minti daya an kai abu wanda gwamnati ne yake na faɗa ne kai faɗa da gwamnati suna da dama da za su yi a hanawa suna da dama da za su sa a bari a cigaba eh gaskiya ne ganin ka me ya kamata su alhamdulillah ni a ganina a mutanen mu ba waɗansu masu laifi illa ya wuce irin mutanenmu wanda waɗansu ƴan tsiraru ne a cikinmu waɗanda Allah ya wakilta su a cikinmu waɗanda sakamakon menene ba su da na wanda za su je su sha ruwa ko da ma na fiya wuta ne balantana su kira ɗan garuwa su ce a bani na naira 20 sai aka ce maka ka zo za a baka wani abu akan zaka cutar da rayuwanka ne zaka kubutar da rayuwanka ne kai dai an ce ka fito da daddare amma kai baka san inda za a je da kai ba to me ya kamata mutum ne bincike a yanayin yadda ka tabbatar da cewa kai fa rayuwarka ba tana hannunka ba tana hannun Allah ne me ya kamata kai bincike sai kai bincike akan cewa me za a je a yi a wannan wuri da aka ce mu zo mu je to da karshe me fatanka alhamdulillah ni a ƙarke magana na da zan yi gwamnati da ta ce wannan sense a sauke su har ga Allah ni ba abin da zan ce ubangiji Allah ya zaba ma kowa mafi alkhairi idan wannan abu gyara ne Allah ya mana gaba in wannan abu kuma lalata rayuwa ne ubangiji ya ƙara gyara zukatanmu gaba ɗaya har a samu ci gaba da makamancin irin wannan ba mu ba ma da muke raye har da muke faɗin wannan kalma irin makamancin wannan har ƴaƴanmu su taso a cikin turba na hankali na natsuwa na kaman har lokacin da mutuwa za ta ɗauki kowa har ya je cin mu ubangiji. Sunana Sheikh Ahmad Mandili yawa kuma ni mazauni ne na nan hotoro nan nake da zama akwai maganganu wanda daman nake da bukata in tattauna da al'umma a kansa kuma nayi murna da ziyara wannan da kuka kawo mu nan fata alkhairi kwarai da gaske so wannan problem din da muke fama da shi abu ne guda biyu zuwa uku su suke kosin din wannan na farko akwai shugabanci na biyu akwai laifuffuka namu yawa babban abin da muke da bukata shine al'umma su ji tsoron Allah su san cewa menene duniyar take tafiya don su dauki mataki akan abin da ya dame su ɗaya kenan na biyu shugabanci babu yadda za a yi idan Allah ubangiji ya jarabce ka da shugaba wanda yake ba adali ba ko makamancin haka ya zama adali sai kai idan ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala idan matukar kai baka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba to zai iya azabtar da kai da kowane jagora ya zo ya zama sila na cutar da kai wannan shine abin da muke tunani to me ra'ayinka dangane da wannan zanga-zanga da ake ra'ayina guda ɗaya ne zuwa biyu daman duk inda kaga jama'a dole ne za ka ga cewa akwai mutane guda biyu akwai nagari akwai waɗanda suke akasin haka sai dai kawai abin da muke nema shine su shugabanni su duba su ga menene ya sanya wannan duk ba komai bane takura ce
takura ce kawai sakamakon halin da al'umma suke ciki. Na farko ba magana karatu. Na biyu automatically matasan da suke tasowa dan su suke haddasa wannan zanga-zangar rai. Duk inda kaga tashin hankali babu abin da yake haddasa shi. Sai kunci da talauci da kuma rashin ilimi shi yake haddasa wannan. Misali kana da yadda zakai kana tafiya da rayuwarka normal, yaya zai kai tunanin cewa ta ina zaka cutar da wani ko makamancin haka ko kuma ai barin ta da hankali. Duk wanda duk inda kaga rigima ta fiyawa to jahilci ne ya samu gindin zama a gurin. Wannan shine abin da mu muka riga muka dauka akai. Yawa sai dai fatan mu Allah Ubangiji ya sa an yi kenan ba za a kara ba. Haka ne to a mu hukunta ka san kamar abin da ya shafi ko jami'an tsaro ko shi kansa shugaban kasa yana da hanyoyi da dama wanda zai bi dan ganin irin wannan abin bai faru ba, wanda zan hankali zaka ko tira gare shi ko shawara zaka ba shi. Na farko shine shawara guda biyu ce kuma tana iya yin yawa ta zama ba ta da iyaka. The best su matasan da suke tasowa wani layi aka dora su, layin da aka dora su mu bamu gamsu da wani layin da aka dora su ba. Ya zama an bar mana yara sun lalace ba makaranta yanzu halin da ake ciki sai kaga yaro ya gama secondary school ba bai isa iya maka turanci na tsawon minti biyar ba. Me yasa ba koyarwa? Gwamnati za ta iya gyara wannan duka, wani shawara da zaka ba su me zaka ce wa gwamnati? Matakin shine wanda za a dauka ya koyar a san waye shi, menene qualification nashi. Misali ya cancanci ya karantar ko kuwa bai cancanta ba. Matukar idan bai cancanta ba duk mutumin da bai cancanci abu ba ka dauko shi ka dora shi kan kujera babu abin da zai banda shiririta. Wannan shine kawai lissafi. Yawa duk lokacin da aka ce za ka dauki wanda yake misali bangarensa ne ka zo ka ba shi dama, to in ka ba shi dama ina mai tabbatar maka cewa zai kokarin taka muhimmiyar rawa akan wannan layin nashi kuma ka sanya masa ido bayan ka inganta albashinsa. Amma bai yiwuwa kana koyarwa ko na ka dauke ni ina koyarwa kuma ina fama da yunwa ko kunci ko makamancin haka ka ce kuma wai a hakan zan je in koyar kuma amfana da koyarwa da nayi ba zai yiwuwa. Saboda ai already ka hassasa wani ciwo a cikin kwakwalwata wanda zai dinga bibiye zai dinga dukan zuciyata da kwakwalwata saboda haka ta ina nake da nutsuwa. Wannan ita ce na farko. Na biyu shi wanda zai koyar waye shi. Babu yadda za a yi ka ɗauki mutum misali wanda ba wannan layin ya karanta ba kawai saboda alfarma ka ɗauko shi ka ɗora shi ka ce ya koyar ka ce kuma yana da wai wani awareness akan wannan koyarwa babu ba shi da shi. Wannan mu shi ne lissafin. Yawa Allah ya mana jagoranci. To shikenan muna godiya. Yawa ina maka fata alkhairi kwarai da gaske.